الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم نقوم قوتا جمادى الأول هجرة تببا تنببا فلن جكادا النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم دبودا دليه دا أربع إن أكوان دليل الشاه دوجا وتنشابيو شكارا دبوبيو دا أشرين دا عندما كجبات دا كاراتو تكوان للتابينا مختصر تاريخي حياة الشيخ عثمان بن فودي الله مدوك كنسلكي يجكن شيخ عثمان إما سرهما يكما sashe Usmanu ya huta wanda suke biye da mu wannan karatu yana zuwa daga masallacin dan podio ne ne wannan unguwa ta mu ta Sunusi cikin wannan gari namu na Kaduna wanda wanda suke da littafi a hannun su ina ganin wannan kaman shine darasi na 15 majalisi na 15 kenan za mu tashi shafi na 73 mallan yana magana cewa wato yana da littafi hisnul afham min juyushil awham rudu yace wa hadha aidan batilun wa wahmun alal ijma bayan ya kawo wata matsala sai yace wa qala al imam al allama al muhaqqiq mahmud bin ahmad الأنوي في شرح العمدة للنسفي يأتي ويحقق بطلان مذهبهم ينا تبت الدا باتن أبن نسكة فأكان سوء إن متانا شيني أن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم النبي لم يفعل ذلك في زمانه بعيكة والنبا ينا مغانا أبن وسسك كاو دسونا إلى من توهيدي سكسنيا أقباتو wa'anda ba'a ganewa sai kabo wasu ka'idoji shi yasa tauhidin ahli sunna yake da saukin ganewa an fahimta ai din rigingimin nan da ake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab har yanzu an kasa daukar littattafan sa ta fuskar ilimi ai musu nakari kitabut tauhid idan akwai wata matsala da ita tattauna a ciki sai in ya gama kullu babi ya kawo ai in ya gama sai ce fihi masail to a cikin almasail din ma da yake fitarwa wata matsalar ma in ya kawo ta sai ya daure ta da maganar Allah ko ta annabi sallallahu alaihi wasallam a zo a ce wai an zo karatun tauhidi ai ta ce maka wai law kana kaza la kana kaza wa law kana kaza la budda an yakuna kaza ai ta wani laukaniya da ba za a gane tauhidi ba to shine yace annabi bai haka ba yake cewa lam yaf'al dhalika as-siddiq sannan Abu Bakar Siddiq bai aikata haka ba zamanin khilafatihi zamanin khilafancin sa mai matsala ne an gane fi ahlir riddati a cikin ma Abu Taridda wa kada Umar bin Khattab radiyallahu anhu lam yaf'al dhalika Umar ma bai aikata hannan zamanin khilafatihi zamanin khilafancin sa fi zutti wal unabi wa innan kabilu ne daga cikin kabilu baqaqi na kasashen la wato a Iraki hina aslamu lokacin da suka ainihin wato musulunta lamma futihu sawadul iraq lokacin da aka bude wannan gurin da ake ce masa sawadul iraq ma aqillati azhanihim tare da karancin hankalin su wa baladati afhamihim da kuma wahalar fahimta da suke da shi walam yaf'al dhalika ahadun min sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wani daga cikin sahabbai bai kallafa musu ba irin wannan kwakule-kwakulen da sunan sai sun bi wannan ka'idar sannan za su gane ilimin tauhidi wa kadhalika kullu man qama maqamahum ila yawmin hadha kenan kun ga Sheikh Usman yana fahimta cewa addini ya kamata annabi yayi sannan Abu Bakar yayi sannan Umar yayi sannan wanda suka biyo bayan su so shi yasa duk falsafar da wasu suke kawowa mu ma dama abu ya tabbata an bunda ya faru a zamanin
magabata ko annabi ya bar duniya to yana daga cikin abin da annabi Isa masitam cewa a karba addini daga gurin sa kuma muna karba amma wani ba zai zo da shiriri ta irin wacce ake zuwa da ita yanzu ta bakin kala rayuwa ce wani ma sa'an ka ne da ka duba sai ga tsaran ka ne shi kawai zai minke yace ai san hadin da ma'aiki yace makkara kuma yana so wannan abin ya zama addini wannan kan bai yiwa walau kana maza amuda abinda suka fada cewa haƙan da gaske ne lashtagalu da sun shagaltu bi ahadi amrayn da ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu imma bil i'radi ko dai ta hanyar kauda kai an kabuli islamihim dangane ba za su karbi musuluncin su ba aw bi nasbin mutakallimi ko da kafa wani wanda ya san ilmul kalam ahadiqin basiri mai hadaka mai basira bil adillati ta hanyar dalili alimin masani bi kafiyatil muhajati ta yadda ake kafa hujja li yu'allimuhum dan ya sanar da su sana'atul kalami ya ake ilmul kalam duk wannan shehu yana raddi ne da wannan ita ka'idar za a ba a ce mutane su gane tauhidi yace to da sahabbai da suka yi ta buɗe garuruwa suna yada addini da sun wa mutane haka babu ruwansa da taklifatu idan sun zo suka ce ka shiga addinin musulunci ka furta kalmar shahada an yadda da musuluncinka ba sa dora maka kwakwale-kwakwale sai to dan baka gane kaza ba to kaza ma bai zama kaza ba sai yake ta summa ba'da zalika sannan bayan wannan ya hukumuna sannan suna yin ainihin wato yin hukunci wato bi imanihim da imaninsu wa indam tina'ihim lokacin da suka hanu wa imtina'i kulli man qama maqamahum da kuma hannuwar duk wanda ya tsayu matsayin su ila yawmin hadha har zuwa wannan wunin namu an zalika akan wannan zahara sai ibayyana anna ma zahabu ilayhi batilun ce abinda wayannan malaman suke tafiya akan sa na kallafawa mutane ilmul kalam ilmun mantiki ilmun falsafa bannaci da za a ce wai in wanda yake gama gari ne i karbi tauhidi tauhidin sa bai ba لأنه خلاف سنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم دم ونن يا سابا وكرنت ومن زن الله وأصحابه الإذام دا صحبان سما سجرما وغيرهم دا وسنس من الأئمة الكرام دا تكين شو غبني ما سو أينهم واتو كرمشي كون شيخ ينا جلما ما فسكر أتي النبي ينا كان أبو سنن صحبها كسكيكي سيشيسا دم تمن دا إزو دا أبو wanda bai da alaka da alqurunul mufaddala dinnan shi ma haka zamu kyale makayan sa idan can ita yi Allah madaukakin sarki ya sauwake Allah madaukakin sarki ya sauwake. Saboda haka kamar yadda zai zo ya kawo bayani a gaba. Yace wa yadhkuru yana ambatan ma kana minha khassatan ko khasan abinda ya kasance daga cikin sabbi tafriqati wajen raba bainal muslimi wal mu'min. Tsakanin musulmi da mu'mini wa hadhihi tafriqatu mashhuratu wannan rarrabuwar shahararre ne lada ulama'il kalam a wajen malaman ilmul kalam fa yaqulu sai ya ce wa min tilkal awhami daga cikin wannan dimo raddi ba alaihim ma'anal muslim ila ma'anal munafiqi mayadda sashin musulmi daga ma'anar musulmi zuwa ga ma'anar munafiqi li'anna haqiqatal muslim indahum domin haqiqanan musulunci a gurin su man yadharu alislam wanda yake bayyana musulunci wa huwa ghayru mu'min fi qalbihi amma ba mu'mini bane a zuciya والمؤمن شيكم مؤمن شيني من يظهر الإسلام شيني وند إكي بيّن مسلنتي وهو مؤمن في قلبه شيني إيمان من إيمان أذوت يسأل أن الإيمان شرط ومن إيمان شرط إني في حقيقة الإسلام أتكين حقيقة المسلنتي سيأتي قال عبد الرحمن السيوطي في الكوكب الساطي سيأتي وعمل الجوارح الإسلام وشرطه الإيمان والتمام yace wa amalul jawarihi aiki na gabbai al-islamu shine musulunci
وَشَرْطُهُ شَرَطٌ مُسْلِمٌ دَامَ الْإِيمَانُ شِينِ إِيمَانِي وَالتَّمَامُ دُكُمَا شَكَر إِيمَانِ دُ يَتِي أَمَّا لَفْظُ الْمُسْلِمِ فَيُطْلَقُ مَجَازًا أَمَّا لَفْظُ الْمُسْلِمِ أَنَا إِطْلَاقٍ سَمَجَازًا عَلَى الْمُنَافِقِ أَكَمْ مُنَافِقِ لِخَفَاءِ أَمْرِهِ عَلَيْنَا سَبُدَ الْأَمْرُ الْمُنَافِقِ يَا بَيَّنَ غَرِيمُ كُ سَي مُكِرَاشِي مُسْلِمِي أَظَاهِرِي كُ أَمَّا كَافِرِي أَيْنَ a zuci saboda yaquluna bi alsinatihim ma laysa suna fadar abu abinda a bakin su ba shi bane a zuciya Allah ne yace zalika bi annahum amanu thumma kafaru wa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahu thumma dhakara sannan ya ambata cewa min alawhami daga cikin dimuwa ma sha'a aidan fi tafsir hadith rasulullah abinda iya du a cikin hadisin annabi cewa addini yusru cewa addini yana da sauki fa yaqulu sai kaji mutum yana fada cewa min tilkal am itiqad ba'dihim anna qawluhu sallallahu alaihi wa sallama addini yusrun fadar annabi cewa addini yana da sauki yujibu tasahula wannan kuma sai wajabtawa mutane shi sakaci da addini ko kuwa sai ya ja imanin mutane ya rauni an fahimta ai yanzu a sallar idi galibi yanzu duk limamin da izo ya karanta wa mutane suratul qamari ya karanta musu musane suratul qaf in ba sa aban an gama sai an yi rigima ba haka bane amma ya annabi yake wata sallah ya karanta suratul a'la ya karanta a raka'a ta biyu suratul gashiya wata sallan i karanta suratul suratul qaf sannan a raka a ta biyu karanta suratul qamar haka yake to wannan sunnar yanzu da zaka dan bukata wani sai yace ka tsananta mutane a addini aiwa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj to kana nufin kenan shi annabi da iwa sahaba ya kashi ya takura musu ya saka su cikin tsanani kana nufin haka yanzu akwai lokacin da a sallan magriba annabi ya karanta suratul an'am dukanta kwarai suratul an'am to yanzu shafi uku limami zai ja a sallar asuba sai ya zama bala'i kuma da wannan hujja cewa addini ne yusru addini yana da sauki kuma abun bakin ciki yanzu kun ga muna karatun nan ku duba ku gani yanzu mutun nawa ne a masallacin nan da kuka sai an zo sallah ne sannan mutane za su sallar a gurin su ta fi karatun muhimmanci tare da sallar ba za ta gyaru ba sai da karatu ba haka bane so wanda kuma bai nan ake karatu da zai shigo daidai san da ya shigo lokacin sallah ya datsa ana tattauna matsalar bai san ina aka faro ta ba haka kuma zai ce yana da bakin magana abun bakin ciki yanzu kun ga ai gaba daya awa nawa za a tashi karatun nan awa daya ku to wasu yanzu suna nan suna gefe ba su da lokacin zuwa karatun wani musun Manchester za a yi da shi a tsaye a awa daya a san da yake tsaye ana musun Manchester da shi awa daya ba a matsa mai ba da ya shigo masallaci limami ya salla raka'a hudu aka gama a minti 15 zai ce liman ya takura mutane ka koyin da na ja sallar isha shafi ɗaya na karanta da aka gama wani ya ce wallahi ya dauka ko tahajjud ake wallahi imanin mutane ne ya rauni shi yasa muna da harkoki na duniya ba ma kosawa amma na addini yanzu nan sai a kosa wasu guraren da aka ana samun matsala wani ma har ya tashi wa limamin katsalanda a karama kallahu kafa cika matsa mutane fa yana da kyau limami ya dinga la'akari da masalihu na mutane an fahimta ai amma kar a dauko wannan hadisin ai ta aiki da shi kowane lokaci shi annabin da ya faɗi wancan shi ya faɗi wannan da haka dole mu hada su aiki da su duka yanzu kun ga sunnar wani yazo ya karanta suratul qaf a munbari wannan ta mutu akwai inda wani malami izo ranar juma'a da za a sa wani yazo ya hudu ba kawai yana zuwa
bayan ya gama muqaddima idan yin suratul qaf tun daga farkon ta karshen ta ita ce hudu ba in an gama sai abin ya zama abin magana eh sai an yi rikici ko ka ji matsala yanzu yau inda za a sa ni limanci in na gama na karanta suratul na karanta fatiha kawai in lafta ruku in ba sa ba in an tashi sai masallacin na ya faha ne ana ta rigima mushkilar mutane sanda ake tattauna matsalar karatu ba su da lokacin zama gurin karatun sannan in matsalar karatu ta taso kuma kowa yana da baki da wanda ya yi karatun da wanda bai yi ba da wanda ke zama gurin karatun da wanda bai zama gurin karatun kowa yana zama a ciki kowa mai bakin faɗa ne so yana da kyau yawa in limami ba irin mugun tsanantawa yake ba dan yau ya ja gajera gobe ya ja jibi ya dan ja da tsaukai bal ma hasali yana cikin abin da ake kallo wani lokaci masalihu na mutane yanzu na tabbatar in an tashi sallah wanda za su zo daga baya su riski sallah sun fi wanda ke cikin masallacin yawa haka ne ko baka ba yanzu in ni kai ka sani in ni nake jin sallah da asuba duk wanda ke anguwan yana da confidence zai tashi a hankali ya je ya yi alwala ya taso ya zo masallaci ya samu sallah saboda a lokacin da nazo zan yi sallah ba mutane da yawa in na ce zan ja gajeren karatu masalihu da yawa mutane ba za su samu sallah ba dan jin karatu na ke sa a tashi daga sanda aka tashi kama a taho masallacin to haka ake so ni gaskiya in ba wani gurin na tawba ni ban cika samun matsala inda nake wayin ja sallah wani yazo ya kalle ni ya faɗa magana amma wasu guraren gaskiya da aka ga ana samu kuma wani da hujjar cewa wai ya girma limamin ko yaro ne a gabansa ita so ku ba haka ba ne to in ka girme shi in an zo ka dinga riga shi ruku'u mana ka gani in Allah zai karɓa sallah ko ku dinga yin tari shi yasa malaman fiqhu suka ce da kanin liman da abokin liman da wal liman duk ba su da sallah wallahi dama na daga cikin abin da sallah take koya mana akwai shugabanci ko yaro ne aka ɗauko shi aka ce shi ne liman in akwai wani abu na yaranta da ake ganin na samartaka shawara za a ba mutum amma ba zuwa za a yi kai tsaye a tare gaban mutum ba wani ma yana iya dura ma limamin zagi kuma ta yi ma wani limamin mahaddacin qur'ani ne bai kalli ƙimar qur'anin ba abubuwa biyu ne annabi ya faɗi cewa inna min ijlalillahi akwai ikrami zai shaibatul muslim yayin da kake da furfura ake girmama ka to wanda kuma yake dauke da qur'ani shi ma ya cancanci girmama ya kamata a san wannan wannan yana ciki to shine sai yake ce walau fil wajibi wal muharramati koda a cikin wajibi ne da ababan da suke muharramai ne wanda Allah ya haramta sai mutane su yi sakaci da su kai magana su ce maka ai addini yusur addini yana da yana da sauki wa idza sami'u in sun ji man ya amuru wanda yake yin umarni bil ma'rufi da abu mai kyau wa yanha ya hana anil munkari dangane da munkari fil baldati cikin kowane gari ya kuluna sai su ce hadha mushaddidu wannan tsananta mutane yake akwai inda banna ce zaka gani fa kai magana to shikenan sai a sa masu na dan sa'idu dan me dan zafin addini ka cika tsanantawa inna dinallahi sai sai maka addinin Allah ai yusurin yana da saki sai shehu ya ce wa hadha aidan batil wannan ma banna ne da hujjar ababe ai sakaci da su wanda ba su kamata ai sakaci ba da hujjar cewa wai addini yana da sauki wa wahamun alal ijma'i kuma wahami ne li anna hadha taysira domin wannan saukakewan almazkur wanda aka ambata fi hadhal hadisi a cikin wannan hadisi wa ghairihi da wanansa innama yadkhulu fi babin nawafil yana shiga a babi ne nawa na nawafil wala yadkhulu fi babil wajibati bai shiga cikin babin wajibi allati ajma almuslimuna wanda malamin suka yi ijma'i ala ijabiha akan cewa wajibi ne wala fi babil muharramati bai shiga babin haram allati ajma almuslimuna wanda musulmai suka yi ijma'i ala tahrimiha akan cewa haram ne
إلا إن الضرورة سي أو جل لورا كتيمم كمان تيمما إن عدم الماء لو كتند أكرا سلوى والقدرة كو غاروا بدا إسام إيكو بألست إماره أكن أمباني نشي وكأكل الميتة كمان تم موشي للمضطر غمتمن دا إشي غتي كنسانا نمبكاتا wannan kun gani to da haka dama wannan lalura take sawa akwai abin da asali ba haram bane idan lalura ta gitta sai ya zama ainihin wato haram ne asali in lalura ta gitta sai ya zama halal kama yadhkuru ma sha'a kaman yadda yake ambatar abin da iya du min al ahami nadwa fi silatil mutaakhirin bil mutaqaddimina wadan sadadda wa'inda suka zo daga ƙarshe akan wa'inda suka zo daga farko فيقول سيتي ومن تل أن بعدهم يؤميه الحسد وانا حسرة كم مكو تدشي ويقول يتي الصواب ترك الاشتغال بالتوالف المؤلفة اليوم وانا سبو ده حسرة سيتي مكا أي أبنية كما تترك الاشتغال بل انشغلتوا بالتواليف دا ولف ولفي المؤلفة اليوم واتعك ولف يوم لأن تواليف الأئمة الأعلام دمون ربوتين دما لميسك ربوتاسك غبات منيا الذين تقدموا لم تترك لنا شيئا نعتاد إليه سيتي أي ما لميسك ربوتين دباما بقاتر وانا أبو تند شيبه يربوتن ببذي إي ربوتن بوانيا سيسبك سيتي تاوانا ربوتين دواني بي بقاتر ربوتو باما لميسك لغاسك ربوتو ألغا أنغم ربوتو تميذي ربوتا a ko malamai sun yi rubutu akwai matso da ilimi nesa akawa mutane shiwa kusa akwai wannan ilimin da kake ganin idan a usul fiqh ne asali yana daga cikin ilimin da yake da wahala ku to wace hanya zaka bi ka matso da dalibai nesa kusa amma abinda ake magana shin wani sabon abu ka zo da shi na ilimi wanda bai cikin qawa'id na usul fiqh ko dai usul fiqh ne وإنما كوي كايب وتحنيا شيء وتشو وتكيل سوبا سببا سيكما تقوى دنيس كوسا تندا أنا ينهاك يدعن أيل من حديثين إن كتو كوسلة تتابعي سيكا جو تمسألة ما لم يازويا بود أتديوا وتمسألة كم يازويا سوكي توتش أكيد بقاتل يبياني سو كأعين أنك أنا بقاتل ينزل بوتندا ذاكي مسألة نندي بود أتديوا با أبقاتل أبود أتديوا سيكا تأتكيا waccan kuma da yazo ya takure ta da yawa yanzu ana buƙatar ayimi a dan buda ta so kowanne kai yanzu a rubutun ka kai kokarin tsayawa tsakiya la'akari da daliban da kake yin rubutu saboda su ko al'ummar saboda abin da yake zama ilimi a iya gane shi a shekara 500 ba shi bane hanyar da za a iya gane ilimi a yanzu ko kuwa wannan a gidan tafsiri ko a gidan balaga ko a waye yanzu malam Abubakar kuma da yazo ba ya samu an yi rubutun tafsiri ba amma yazo ya dauko ina shi yace raddul azhani ila ma'anil qur'an da sai mun ce to ai dan mai malam zai rubuta tunda ya samu an yi rubutun tafsiri to dan mai zai rubuta to akwai masu wa'annan tunanin sai sai ai malamai sun riga sun yi rubutu tuntuni basu ban mana kai ma amma shin yanzu da malam Abubakar kuma in rubuta tafsiri ya fita daga ka'ida ta malaman tafsiri ko ku a tafsirin ne in rubuta akan ka'ida ta malaman tafsiri amma menene manufan malam shine matsowa da mutane nesawa kusa shine manufar sa sai yace wa hum awfaru ilman sai yace maka ai magabata sun fi mu cikakken ilimi min alladhina yu'allifuna al-yawma akan wa'anda suke rubutu a yau wa hadha aidan batilun wannan bannani ووهمن كما وهمني على الإجماع أكن إجماع لأن كل عالم دومن كون مالمي يرى إينا كلا في تأليفه تكيل ربوتنسا همما أبند إدام أهل زمانه متانا زامننسا وأقرادهم دمن فوفنسا لأنه العالم بذلك دومن شيني مساني دوانا زامنن دا إكيلا يوا تعالى دمتاني داك إنسامو لتتفند أكيكو ينهو دسو أنا kai hatta kasashe suka bambanta ko yanzu wanda yake balarabe ne yanzu wanda yake balarabe ne yanzu abinda za a karantar da shi na ilimi ya gane ba kuma shi bane irin uslubin da za a bi da wanda ba balarabe ba ko kuwa shi yasa sai kaga tsarin da zaka bi a waccan kasar ka'ima din na darasi ba shi bane tsarin da kuma zai dace da idan yanzu
Hausawa da ke yi wa karatu a nan. Wannan yana iya zama ainihin wato haka. Tunda haka ya faɗi wannan magana, yace wannan yana daga cikin abin da ya kamata a lura da shi. Wani hada saboda wannan ne kana ta'arifu kulli alimin, rubutun kowane malami fi zamanihi a zamaninsa anfa'u, shine mafi amfani li ahli zalika zaman, ga mutanen wannan zamanin, min ta'alifi ghairihi akan rubutun waninsa. Al-Imam An-Nawawi ya rubuta littafin sa Tadribur Rawi. Da ya rubuta littafin sa Tadribur Rawi, zaka ga waɗanda suka zo wasu matsalolin na ilimi na mustalahul hadis, haka zaka samu hatta ibara kalmomin da za a amfani da ita. Tunda wajen rubutu malamai suna da uslubi uku: akwai uslubul ilmi, akwai uslubul khitabi, akwai uslubul adabi. To in malami ya ɗauki uslubul adabi in rubutu da shi, to shine za ka ga ka zo kana karatu kusan kalma ɗaya biyu uku sai ka nemo kamus. To nan gurin kuma me aka ce? Dan kalmar da ya sa tana da nauyi. Amma malamin da ya ɗauki uslubul ilmi yi magana da shi, da ka ga ko ibtida iya kai mai kyau in ka ɗauki littafin shi, kana iya gane saƙon da yake so ya isar maka. Saboda uslubin wannan daban, uslubin wancan ainihin wato daban. To shi yasa za ka ga muka sha ba da shawara. Da za ka ga idan za a karantar da ɗalibai na hau a nan ƙasa, daga ajurumiya ake fara, sai a tafi mulhatul mai yara, sai a tafi alfiya ta ɗan maliku, haka ne a tafi su ƙatarun nada da makamantansu. Amma yanzu saboda canjin zamani da lokaci, balaga in za a fara, akwai littattafan da ake farawa da su. Sai ga wataƙila za a fara maka balaga, kana ɗalibin balaga, sai kaga an ɗauko maka Uqudul Jumu'ah na Al-Imam Suyuti. Alfiya ce ya yi ta akan ilimin balaga baiti 1,100, da ita za a fara. Amma yanzu yanayi ya sa ɗaliban da ake so su gane nahawu, to sai a fara musu da An-Nahwul Wadi, sai a fara musu da Al-Balagatul Mai Wadiha. Sai kaga za su fi gane li'irabin sama da wanda ya je ya ɗauko a jurumiya. Domin a jurumiya da yawa ba su sani ba cewa makaranta ce ta Kufa. Tunda muna da makaranta guda biyu ta nahawu, akwai ta Basara, akwai ta Kufa. To wannan shine abinda shehu yake magana. So in wani yayi rubutu a wannan zamanin, abinda kawai zaka in kana ganin rubutun ya rage wani abu ko ya ƙara wani abu, to kai kuma ka fito da naka abinda bai cike ba ka ciki. Amma ba sokiya zaka yi ba saboda hassada, ka ce to ai bai bukata a rubuta komai, ya zai zo yin rubutu bayan an riga an yi rubutu a baya? Ba haka ake yi. Kun san in shegiyar ta motsa, to sai a hankali. Allah ya raba mu da ita. Malam ya ce wa min tilka al-aham, na daga cikin waɗannan ɗimoyin, anna ba'dahum sashin, wasu mutane yastab'idu, sukan ce abu ne da ba zai yiwu ba. An yaftaha Allahu, Allah ya buɗe li ahadin, ga wani mutum, mimman ta'akhkhara, ga wanda izo daga baya, ma lam yafta li ahadin min shuyukhihim, akan abin da Allah bai buɗe ba ga shehunansu, fi babil ilmi, a babi na ilimi. Yanzu kaman wanda ke rayuwa a wannan zamani, ina ko wani shehin malami da ya rayu shekara 100 ko shekara 200, sai su ce ai ba yadda za a yi kai ka iya gano abin da malam wane bai gano ba. Shi fa malam wanan nan fa ba fa ya rayu a dabaka bane na sahabbai ko tabi'i ko tabi'ut tabi'i na. Wani ma a zamanin ku kike rayuwa kamar yadda malam zai zo ya kawo, tunda in ba ku manta ba kwanan nan da aka yi program cikin masu buguya ba, akwai wani da ya ce ba wai littattafan ɗin ɗari ku da nake zuwa an karanto ni kaɗai ne malami, ta yaya aka yi ni na gano abin da dun raguwar malami ba su gano ba, na zo nake faɗa? Ya aka yi ta fito? Haka ya ce ya aka yi ni na gano ai an yi malami a ƙasan nan? Ya ce malaman ma a izala da ɗariƙa, amma ya aka yi kowa bai zo yana faɗan abin da ni nake faɗa ba yanzu? Ya aka yi haka? Haka suke faɗa. Su suna da dama ma su ce an yi wa malamansu fatahi na ilimi wanda ba a yi wa sahabbai da wanda suka zo bayan sahabbai ba. Amma kai baka da dama ka ce an maka fatahin da su ba a wa malamansu ba. Sai su ce san bai yi wa. Tunda ya yi mun kukkunna muryoyi, yanzu irin su Malam Nazifi Al-Karmawi, ai ya faɗa. Ya ce sahabbai kawai ya cire. Amma in ka cire sahabbai, ya ce a ɗabaka na tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, babu wanda ya kai shehu Tijjani a gidan ilimi. Haka ya faɗa.
sun ce su abin da suka samu na ilimi wajen Shehu Tijjani Shehu Ibrahim ya ishe su kawai suna karanta ragole ta tafin malamai ne don girmamawa ba wai dan akwai wani abu na ilimi ba da Shehu Ibrahim Inyas da Shehu Tijjani ba za su iya faɗa ba ba wai amma ni yanzu inda zan ce Allah yana iya mun fatahi in gane abin da malamin su bai gane ba ba za su yarda ba amma su sun yarda Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani yana da ilimin da a ɗabaka na tabi'ai da tabi'ut tabi'i na ba mai wannan karatu tare da wancan zamanin yana cikin zamani da annabi imar shaida ta alherin ta makarba addini daga can su kuma wayannan yan baya bayan fa khalafa min ba'dihim wayannan ba khalafun bane khalfun ne yan baya sai suka biyo baya da kuma irin yan bayan nan to haka suke to suna nan kuma sakonku yana zuwa mana muna ji zage-zagen da suke yi da duk inda aka tare yanzu ni ne na zama abin tattaunawa yanzu an ce kwangila na karɓu sai na baje ɗariƙa haka suka ce yanzu duk inda suka zauna ba su da wasu ma yanzu na ba su wuri in ya zauna majalisi kafin ya tashi sai ya kira suna na cikin carbi wallahi asadu sunna asadu sunna asadu sunna asadu sunna wallahi sun samu aiki to ya za ku yi da ni tsabashin Ibn Taymiyya ya ce ma za yi suna wa a ibi maƙaryatan banza maƙaryatan wafi ba nan suka zo suka ce a Shehu Ibrahim Inyas ba da muka zo muna karatu shafin sarki zaki aka zo aka yi hakin ɗin aka ko wannan suka ce wai karamar Shehu Ibrahim ce ta bayyana to mun sa an dawo da shafin karamar Shehu Ibrahim ta sake zuwa ta goge shafin bana ba shi kenan ba kuma gani kuna kallo lafiya talau ba abin da ya same ni kuma ba abin da zai same ni ma yaftahi Allahu lin nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik wala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul hakim duk abinda Allah ya bude na rahamarsa ba wanda ya isa ya rufe shi abinda kuma Allah subhanahu wata'ala ya rufe ba wanda ya isa ya bude shi in kuma kuna ganin akwai wani wanda yake da tasiri ya sa wani abu ya tashi daga kan wani ya ce ya dawo kaina to qulidu alladhina za'amtum min dunihi wala yamlikuna kashfa durri ankum wala ta'wila in kuwa akwai wanda zai ce cuta ta taso daga kan wani ta dawo kaina to ya ce ta yasa daga ran da baka gane Allah ne kaɗai ke cewa a yi ba sai an yi shi kaɗai ke cewa a bari sai an bari to ka shiga uku shi kenan ka samu matsala sun zo sun cika mutane da ruɗani da hayaniya kuma yanzu ko kun san ƙalubalen da muka yi musu guda biyun nan na ƙarshe ta bakin ƙala rawu ya ce ko yanzu na mutu wallahi na gode ma Allah buƙata ta biya ballantana ma Allah ya kiyaye a gani so sun zo sun cika mutane da cewa wai Shehu Ibrahim ya zo ya yabo cikin diwani ya yabo annabi ka duba fa saboda rashin tarbiyya da rashin kunya ko kwanan nan ai kun ji wanda ya ce wai ba a taɓa tafsiri a duniya ba wanda aka girmama annabi wajen fassara Qur'ani irin yadda Shehu Ibrahim yi a duniya ba to haka suke rashin ladabi mutum ya ce maka wai ba a taɓa littafin da iya ba annabi a duniya ba irin diwanin Shehu Ibrahim wanda a cikin diwanin nan ne kuma yake banna ya ce wa inna khututi lil anami sa'adatu rubutun hannuna arziki ne ga talikan duniya falam yashqa yawman marani duk wanda ya ganni ba zai zama matsiyacin lahira ba ko ya ga rubutun da nayi a cikin diwanin nan fa anan ne ake wannan abu yanzu ba muna da falala ta sabiqa ba Hassan bin Sabit baiti biyu da i gaban annabi iya be shi na rantsi da Allah ya fi rubutun Shehu Ibrahim ba haɗi a cikin baiti bi iya ba annabi ya ce masa wa ahsanu minka lam tara qattu ayni wa ajmalu minka lam talid an-nisa khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u to falala ta sabiqa idan na dauki yanzu dutsen udi na zinari na ciyar sahabi ya ɗauki mudu ɗaya bayar ko rabin mudu annabi ya ce nawa bai kai nashi ba to ko mujalladi dubu zai yi
na yaban annabi idan aka dauki abin da Hassan bin Sabir yi dan kadan a gaban annabi to ba za ka hada abin da yayi ba da abin da wani sai amma tare da haka suke cewa wai duk duniya ba wanda iya ba annabi irin yadda yazo yayi ba manzon Allah sallallahu alaihi kuma ba sa jin kunya haka suke fadar wa'annan maganganun haka suke fada so yanzu wannan urar da na tayar guda biyu ta karshen nan ita ce wacce ta dame su kuma har yanzu na ko in ya tsin ko shi Ibrahim ne ya dawo na rantsi da Allah ba zai iya bada amsa ba balle ma ba zai dawo su kuma ba amsa to tunda ba amsa karatu haka za su yi ta jin haushi su ta zage zage yanzu kun ga wannan matsalar da kullun suke zagin malaman mu yanzu aya ce fa Qur'ani Allah ne ya faɗa yace kul innama ana basharun ni mutun ne misalin ku ta bangaren halitta amma bambanci na da ku gurin daraja ni ana min wahayi a kasan nan sun yi halka ta fi guda 100 a munasaba daban-daban suna cewa mun ce annaba mutun ne kamar su kamar mu yanzu ba yana cikin abin da in sun zo dage ma haka suke cewa mutanen da suka ce annaba mutun ne kamar su ba haka suke faɗa tare da cewa Qur'ani ne ya faɗa haka sai maka maimaita lafazin da Qur'anin ya faɗa amma sai ga shi Ibrahim ya zo yana cewa annabi yana cikin jahilai wa in kunta min qablihi la min al-ghafilina al-jahilina bi khabar yusuf yau wannan magana da wani malami ne ya ta a cikin malaman mu yace annabi yana cikin jahilai kuna ganin akwai malamin da zai ƙara motsi a cikin mu da ka motsa za a ce a mutanen da suka ce annabi jahili da ka motsa sai a faɗa haka shikenan dole kai shiru to sai ya zaman to gundume man ne ya faɗa akwai tana cikin littafin shehu su je su duba tafsiriya da tafsir suratu yusuf za su je su duba za su gani ya faɗi wannan magana ka gani so muna jira mun ce muku irin wa'annan maganganun in kuka matsa to dole za mu ci gaba da kuma kwakulo su cikin littafin shi so uzurin da kuka yi wa shehu dan ba wanda ya isa ya gamsar da mu cewa kallon annabi ka ce masa yana cikin jahilai wannan ba munana ladabi ga manzon Allah ba ne so uzurin da kuka yi wa shehu Ibrahim a nan gurin to ku yi wa ragowar malamai wannan uzurin idan ku kun hukunta ragowar malamai saboda wasu alfaz da kuke ganin sun faɗa na kamar basila da bi ga annabi ba to hukuncin da kuka yi wa ragowar malamai shi ma shehu Ibrahim ya sukume wannan hukuncin shikenan kawai wanda ka sai mun rufe bakin ku sai da izinin Allah ai muna nan yawa muna nan mu je mu ci gaba sai ya ce wa hadha aidan batin wa wahmun alal ijma wannan ma batin ne fa ma yuqalu li fadlillahi dabikum abinda yake na falal Allah ne ba a fadan haka yanzu duk abinda suke fada ai cewa suke sun samu ne daga falalarwa falalar Allah je yana karanta wani littafi kun san cewa akwai maganar yadda shari'ar manzon Allah ta shafe duk wata shari'a akwai maganar cewa dariqar tijaniya ta shafe duk wata dariqa so in rago yan dariqun ba su sani ba su san wannan yanzu kun san in an ce an share wata shari'a ai shari'a ce da ko ka aiki da ita an je lahar Allah ba zai baka sakamako ba balma hasali su ya hukunta ka to haka suka faɗa wanda yace bai ga gurin ba ni zan faɗa masa inda aka faɗi wannan an ce dariqar tijaniya ta shafe duk wata dariqa da zuwanta ta yi naskunta ta shafe ta wanda ka in kai dan kadiriya ne sai ka sani ka san wani hali kake ciki in ma dan kowace dariqa ne sai ka san wani hali kake ciki kuma akwai dariqun da ma ba su shigo nan kasar ba har yanzu suna kashi bandiya su waye su waye su waye duk suna nan su dariqatul samaniya tana su dan akwai wani wali sammani ko wane ne da kuma wani wali wai shi sunansa bura'i bura'i daga jin sunan kasa akwai matsala ko akwai wani babban wali yana nan bura'i shi ne na ba da juwanan sa na ce a ji a yawan aikinsa za ku ji maganar da muka kawo muka ce su kwaci shehin sun ƙi kawai mutum ya ji ya hau kujerar Allah ya faɗa abin da ya ga dama ya ce kawai in ya ga dama abin ya faru babu kawai sai ya faru ina ake yin haka to ya ce idh kana fardullahi ta'ala yayin da falalar Allah la yaktasu ba a keɓance shi bil azminati wal amkina da zamani da guri ko ana keɓance ta da zamani da guri ba a yi yanzu su ba sana cewa ba
wai Shehu Ibrahim ya bada asirin Qur'ani? Ku je ku saurari firar da BBC ce da Shehu Daya rubuci. To ku tambaye su ƴan izala da suke haddace Qur'ani, su kuma yanzu wa yake ba su asirin da suke sa su haddace Qur'ani? Waye ba su laƙanin? Ƙarya ne. Kawai maganan hadda falala ce daga gurin Allah, ko baka sha komai ba. Kuma kowa a ina kake, in Allah ya ga dama zai baka, falalar zai baka. Shikenan kawai. Wa huwa ta'ala qadirun, shi Allah mai iko ne, ala kulli shay'in, akan kowane ayyuka. Kaifa tayaya yustab'adu zalika, a ce wannan ba zai yi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ne ya ce, qul innal fadla biyadillahi, ka ce falala tana hannun Allah, yu'tihi man yasha'u, yana bayar da shi ga wanda ya ga dama. Wa qala ta'ala, Allah ya ce yaktassu bi rahmatihi, Allah yana keɓancewa da rahamarsa man yasha'u, wanda ya ga dama. Wallahu zul fadl azim, Allah ma'abucin falala ne wanda yake mai girma. Wala yafutuhu, ba zai kubace masa ba, an yadhkura ba'dal awhami, ya ambaci sashin dimuwa, allati sarat aqidatan, wacce ta zama aqida, lada ba'dal muslimina, a sashi wajen wasu musulmai, fima yaktasu bi kutubu tafasiri, cikin abin da yake da alaka da littattafan tafsiri kuma. Wata dimuwar shine yace, wa min tilkal alhami, na daga cikin dimuwa, i'tiqadu ba'dihim, kudircewa sashin su, anna kulla ma wajaduhu fi kutubi tafsiri, wai duk abin da suka samu a littafin tafsiri haƙƙun gaskiya ne, li annaha tafsiru kalamillahi, saboda wa ai fasara littafin Allah ake. Malam yace, wa hadha aidan batilun wa wahmun alal ijma, wannan banna ne wahmin, li anna kutuba jahalatil mufassirina, kaga sai Shehu Usmani amfani ce akwai waɗanda sun yi tafsiri amma a gidan tafsirin kuma jahilai ne. Kuma rubutu suka yace, mamlu'atun, an cika ta bil abatiri, da banna, wama la yaliqu bil anbiya alaihim salatu wassalam, kuma an yi magana a haƙƙin annaba wanda bata dace da ita ba. Walidha qala al qadi yarfi shifa, saboda haka ne al qadi ya faɗa, yace wala taltafit, kada ka waiga, ila ma tajiduhu, zuwa ga abin da ka same shi, fi kutubi jahalatil mufassirina wal mu'arrikina, a cikin littattafai. Kun ga sai yace fi kutubi jahalati, jahilan malaman tafsiri da malaman abin nan. Yanzu wannan kun ga a hannuna akwai wannan littafin al isra'iliyatu wal mawdu'atu fi kutubi tafsir, abubuwa ne aka tattare na isra'iliya da abubuwa na ƙarya, kuma suna cike da littattafan tafsiri. Yanzu wannan matsalar na ɗauko kawai guri ɗaya nake so in ba da misali a kansa a cikin suratu Yusuf. Ku ji wasu maganganu da aka faɗa dangane da annabi Yusuf. Mun san abin da Allah ya faɗa a kan annabi Yusuf, cewa walaƙad hammat bihi ko wa hamma biha, wanda farkon zancen in ba a manta ba, ita matan nan da annabi Yusuf ya zauna a ganta, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ƙala haitalak, ƙala ma'adallah, innahu rabbi ahsana maswa innahu la yuflihu zalimun. Allah sai ya ce walaƙad hammat bihi, ita ta yi hammu da shi, tana so su ya afka mata. To wajen wa hamma biha, to nan ne malamai suka yi ta kai komo. To shi ne sai alamatul qur'ani a cikin adwa'ul bayan yake faɗa a mujalladinsa na uku a shafi na 51, ya ce zahiru hadhihi al-aya al-karima, zahirin wannan ayar, kad yufhamu minhu anna yusuf alayhi salam, za ka iya fahimta cewa annabi yusuf hamma bi an yaf'ala ma'a tilka al-mar'a, shi ma ya yi hammu yana so ya aikata tare da wannan mutum, misla ma hammat bihi minhu, irin ita yadda take so annabi yusuf yayi. Sai ya ce walakinna al-qur'ana al-azima, sai dai al-qur'ani bayyana bara'atahu alayhi salam min al-wuqu'i fi ma la yanbaghi. Idan ka kalli ayin yace qur'ani yayi bayanin cewa annabi yusuf yayi kokari wajen bai yadda ya fada ma abinda bai kamata ifada ba, yace wato la yanbaghi haythu bayyana shahadatu kulli man lahu ta'alluqun bil mas'ala bi bara'ati, ta yadda qur'ani yayi bayanin cewa mataki mataki annabi yusuf ya barranta da wannan abu. Sai yace wa shahadatu llahi lahu bidhalika, da kuma shaidar Allah akan wannan, wa atirafi iblis bihi, kai iblis ma ya tabbatar da cewa annabi yusuf abinda aka jingina masa ya kubuta. Yace amma alladhina lahum ta'alluqu bi tilka alwaqi'a fahum, mutanen da wannan abin ya faru wanda suke da alaka da su, na farko yace yusuf ba shi bane mutum na daya, wal mar'atu
ita matar ba ita bace na biyu wa zawjuha ba ita bace ta uku wan niswa sai raguwar matan gari washuhud sai shedu sai ya ce amma jazmu yusuf bi annahu bari'a min tilkal ma'asiya amma abinda ke nuna cewa annabi yusuf ya kubuta daga wannan saban yace fa zakara ta'ala fi qawlihi lokacin da suka zo ai annabi yusuf ya ce hiya rawadatni an nafsi kun ga shaida ta farko kenan ko akan annabi yusuf din to lalle shi bai nufin yin kowane irin abu da ita ba sannan magana ta biyu a gaba cewa qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ba lokacin da aka gama bane san da matan gari suka zo suka faɗa abin da suka faɗa akan ta tace cewa wannan qalat fa zalikunnal ladhi lam tunnani fihi tace wala qad rawattuhu an nafsihi kun ga ita ta bada shaida ta neme shi amma fasta a sama sai ya saba mata kaga wannan shaida ce ta biyu tace kuma wala in lam yaf'al ma amuruhu layajnanna wala yakunan a lokacin inda yana da wani abu ba ita kadai ba ga raguwar matan gari da ya kamata ya mailu amma a lokacin ne yace Allah na fi so in tafi karkuku qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akum sai yace wa amma atraful mar'a bi zalika amma ita matar fa fi qawli halin niswa maganan matan da ta fada tace wala qad rawattuhu an nafsihi ni na neme shi da kaina amma sai ya saba mu sai yace wa qawli hada maganan ta da tace al'ana hasasal haqu ko ana rawattuhu an nafsihi wa innahu lamina sariqin kaga ta ba da shaida akan annabi yusuf cha ita ce ta neme shi sai yace wa amma itirafu zawjil mar'a amma itirafin mijin matar qala cikin mutanen ta ibada labari to an kana qamisu qudda min qublin fasadaqat wa huwa min al-kadhibin akwai hadisin da ke nuna cewa wani yaro daga cikin jarire guda hudu wanda suka ba da shaida akwai jaririn nan na annabi yusuf amma gaskiya hadisin yana cikin musnad na imam muhammad hadisin bai inganta ba abinda zai fice ma tantan da siyakin qur'ani tunda hadisi bai inganta ba to wani mai shaida daga cikin mutanen ta da yazo yace a duba yadda za a gane waye yace in kana qamisuhu qudda min qublin fasadaqat wa huwa min al-kadhibin wa in kana qamisu qudda min dubrin fakadabat wa huwa san ana kuma duba sai ga riga annabi yusuf ya yage ta ba alama ne na cewa ita ta biyo shi ita take da bukatar shi sai ya ce wa amma wato shahadatullahi jalla wa ala bi bara'atihi amma shaidar da Allah yi wa annabi yusuf ya kubuta sai ya ce kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al mukhlasin yace na farko shine linasrifa anhu su'a Allah da ya kawo yace lamu wallamu litta'kid wal mubalaga dan mu karkatar da mummunan abu da alfasha akan annabi yusuf yace nabi wal fahsha wa kadhalika linasrifa anhu al fahsha yace na uku innahu min ibadina ma'a annahu ta'ala qala wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al ardi hawnan wa idha khatabahum al jahiluna kaga innahu min ibadina yana cikin bayanmu sannan na hudu yace Allah ya ce innahu kadhalika nasrifu anhu su'al wa innahu min ibadina al mukhlasin sai yace wa fihi qira'atan qira'atu bismil fa'il wa ukhra bismil maf'ul yace fawruduhu bismil fa'ili qira'at da tazo innahu min ibadina al mukhlasina da al mukhlasina dai tana nuna cewa annabi yusuf ya kai makura wajen da yace wa dhukur fil kitabi musa ko innahu kana mukhlasan ai akwai qira'a na innahu kana mukhlasan kaga mukhlis shi mai ikhlasi ne da ya zama mukhlis sai kuma Allah ya tsarkake shi din to haka annabi yusuf yake anan wajen to ya kawo jawabi da yawa ya kawo sai da ya gama maganganun suna da yawa dalibi su koma sai yace wa qala fakarur razi fi tafsir hadhihi al-aya ma nasu yace wa inda haza naqulu anan ne zamu ci haula al-juhal alladhina nasabu ila yusuf wa'annan jahilan da suka jingina wa annabi yusuf hadhihi al-fadiha wannan abun kunyar yace in kanu min atba'i dinillahi ta'ala in suna cikin mabiya addinin Allah sai yace falyaqbalu shahadatan lahi ta'ala ala taharati to ku karbi shaidar da Allah yi wa annabi yusuf cewa ya tsarkake shi in dai addinin Allah kake yace wa in kanu min atba'i iblis ya fada haka
ai jayayyar da akai a gaban Allah da shedan da yace sai ya halaka zuri'ar ayyan annabi Adam gaba daya ai yace illa ibadaka minhumul mai to shi annabi Yusuf ai yana daga cikin al-mukhlisin da shedan ya fa karfin sa ya fa karfin shedan ba yadda shedan zai yi da shi to shine sai ya kawo wannan to da ya gama yayi magana doguwa sai ya zo nan sai ya ce fa idza alimta mimma bayyana dalalatul qur'an al-azim idan ka san abinda muka yi nuni na qur'anin ya kubutar da annabi Yusuf mimma la yanbaghi daga abinda bai dace ba sai ya ce fa sanadhkuru laka aqwalul ulama'i to za mu kawo maka maganganun malami alladhina qalu wa inna sakati innahu waqa'a minhu ba'du ma la yanbaghi wannan fa a tafsiri fa wasu malaman suka ce annabi Yusuf ya aikata abinda bai kamata ya aikata ba wa aqwaluhum fil murad bil burhan fa naqulu sai yace qala sahibud durr al mansur fi tafsir bil ma'asir al imam as-suyuti kenan sai yake cewa akhraj abdur rasul wal firyabi wa sa'id bin mansur wa ibn jurayz wa ibn al munzir wa ibn abi hatim wa abu shaykh wal hakim da al imam hakim an-naisaburi wa sahahu an ibn abbas bar ku ji ruwayoyin da ya kawo wallahi ya kawo irin wayannan asar din ruwayi sun fi guda 10 karkashin wannan ayar amma barin karanta dai kai kuji yake cewa wai lam muhammad bihi yayin da wannan matar ta riga ta yanki tana so annabi yusuf sai ya fasu danci da ita tazayyana sai ta yi kawa sun mustaqalat ala firashiha sannan sai ta koma kan gadanta ita kadai wa hamma biha wai shi ma annabi yusuf yayi hammu yana so sai ya fasu danci da ita وجلس بين رجليها يا ماذ يا زونا تكانن قفافنتا يهل تبيانه har ma annabi yusuf ya cire wandansa wannan fa a littafin tafsiri ake wannan fa sai nudi ya mena sabai sai aka kira shi daga sama aka ce masa yabni yaqub ya kai dan yaqub la takun ka ta'irin yutnafu rishuhu fa yabqa la risha lahu kakka zama kaman tsuntsun da ake tumbike masa gashin da zai dawo bai gashi wai a lokacin da ya ji kira daga sama mafalam yatta'id alan nida'i shay'an bai wa'adattu dangane da kiran da ake masa ba hatta ra'a burhana rabbihi har sai da ga hujja daga wajen Allah shine jibril alaihi salam fi surati yaqub wai sai da malaika jibril izo a surar babansa annabi yaquba addan ala usbu'aihi izo isa ma hannunsa igan tsaramar cizo fa fazi'a to lokacin ne annabi yusuf ya firgita fa kharajat shahawatuhu sai sha'awar sa ta fita min ama anamilihi daga ɗan yatsunsa fa wasaba ila albab sai zabar ya dan faru kofa fa wata da hu mugulakan sai ya samu kofa an kulle fa rafa'a yusuf rijlahu sai yusuf idaga kafar sa fa daraba biha albab aladna fanfaraja lahu sai idaki kofa da kafar sa kofa ta bude wattaba'athu sai matar ta biyo shi fa'adarka ta riske shi fa wada'at yadaiha fi qamisihi sai ta dauki wato hannunta ta sa a rigarsa fa shaqqatu sai ta yaga hatta balaga adlata saqihi har sai da kai zuwa ga korinsa fa alfaya sayyidaha ladal bab a lokacin ne sai suka samu mai gidan akofa yanzu dan Allah a ce ana karanta wannan littafin tafsiri a ce annabi yusuf ya zo ya zauna tsakanin cinyoyinta har ma ya cire wando wannan fa a littafin tafsiri ake wannan fa idan ni da kai yanzu ko malamin unguwanmu ne aka ci yayi haka an ci mutuncin sa in ya tabbata ba ai ba ballanta nawa to kuma gashi fa an rubuta akwai a littattafan tafsiri ba so ba komai bane zaka je ka dibo dan akwai wanda Allah ya jarrabe su duk abin da suka gani karantuwa suke kuma sai sun zo sun fada wa mutane wani ma ka ce to wannan a karama kallon abin da ka kawo inganta bai ce to ko dai da ibi ne ayafi uban kai tare da cewa cin mutuncin wani annabi ne daga cikin annaban wannan misali ɗaya ne da muka bayar daga cikin misalai to in ka tafi irin su wala kad fatanna sulaimana wa alqaina ala kursiyi jasadan summa ana haka zaka samu irin wayannan tasunoyin an kawo in ka tafi irin su wato me yake da suna cikin suratu sadin dai maganar annabi dauda cewa inna hadha akhi lahu 99 na'ja waliya na'jatin wahida fa qala akfilniha wa azni fi da sai a ce maka ai wannan na'ja din kinaya ne na mace ba na'ja ake nufi ba wai annabi dauda ne yake da komanda
shi komandan matarsa daya shi kuma annabi Dawud yana da mata 99 sai ya tura komandan yaki aka kashe shi dan ya hada da matarsa daya a aure wannan fa yana cikin littafin tafsiri ba so sai an ba hankali so dalibai iri na irin wa'annan littafin al-Isra'iliyatul Mawdu'atu fi kutubut tafsir yakan taimaka maka ka gane cewa akwai abin da ko na karanta shi zuwa littafin tafsiri akwai mutanen da tare da ana girmama su a babi na tarihi an yadda sun san tarihi amma ina karanta ko da dangansa cikin isnadi duk muhimmancin tarihin tsallake shi nake bana zo an karanto mutane shi Allah ta'ala ya sa mu dace Allah kuma ya tsare mu ya kuma tsare mana imanin mu wannan misali ne muka bayar kawai daga cikin misalai abinda muka faɗa dai Allah ka ba mu lada wanda kuma muka yi kuskure Allah madaukakin sarki ka yafe mana wa bihadhal qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdik اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته